Assalamu alaikum, yau dai ku zo in ba ku labarin wata kalma da Hausa suke amfani da ita. Wacce irin kalma ce wakagga? Ku manta duk abin da faru a saman istati na a yau. Ita ce kalmar ku zo dai mu gani da ido aka ce ya koriji. So maso wani ko shi wahala ewe. Na san yau da daman ku suna fushi da ni a istati. Ita dai wannan kalma ana amfani da ita a yayin da wani ya rishin sa'a a soyayya. Kun san dai ni ina yin abubuwa na cikin fara'a da nishaɗi. Don haka ku zai mini uzuri masoya, ana tare dan gata ne editor official. Kada in cika ku da surutu, mu haɗu a next time insha Allah. Zan ƙarasa muku labarin daki. Ina nuhin ɗai bayan ɗai a fatuki na mai zuwa yau insha Allah. Wallah kenan wallah za ta fashe daga naku Haruna dan gata mai zamani. Da daman ku na san za su kasance cikin mamaki. Editor official. Da masu neman karin bayani kana iya garzaya a shafi na Facebook inda nake da mabiya 1,400. Haka ma a page na TikTok ina da mabiya 27,000 daidai.